kokarinta na shimfidar da zaman lahiya a wannan kasa. Tsarin Niger Espoir na Ker International na kawo gudunmuwa kwarai-kwarai don girmama ayyukan da ma'aikatan da ke kula da harkar addinai ke yi. Mun je mu duka komin 55. Mun je mun girka burrika a cikin ta. Kowace komin muka yi sai kayan aiki irin wannan ta da kayyuka da duk da mine da hotula da aiki da hasken rana da mai duka muka yi musu. Da wannan me yake suna kakaki muka yi musu wanda suke za su da me kasu memory a jikin shi sai masana yi dauka a jiki gobe su sa su ji su ma abin da suka yi. Taka ne ake shirye tarurruka da horo ga jagororin addinai musulmi da kristoci da ke taɓa maganganu masu himmanci daban-daban. Kaman kayan aiki na makarantu akwai almurar da suka taimaka mana akwai kayan wanke hannu na yara da suka taimaka mana da kuma wasu abubuwa da dama haka. Suna kama mana akan wayar da kai sosai muna samun farmasoyin da dama a matsayinmu na malumai da almajiran muna samun farmasoyin da dama. Akan zaman lafiya da tsafta da yadda dai salon koyarwa ma muna samu sosai a ciki. Aiwatar da dukkanin batutuwan da aka yi wajen wayar da kawunan jagororin addini ko ta hanyar wasu ayyukan na daban ta hanyar tsarin Niger Espoir ya sa an samu sauyi na ɗabi'u ga al'ummomi kanan abin da ya shafi addini abin da ke kawo haƙuri da juriyar juna. To gaskiya program din ta yi kyau sosai kuma ta taimaka sosai a cikin zamantakewa na yau da kullum tsakanin ɗan uwa wato abokai musamman makwabtanmu waɗanda suke musulmi. A dalilin wannan zawar sidir kai ya waye addininmu na musulmi bai hana ba ka rayu da krista shi ma krista addinin shi bai hana ba ka rayu da musulmi mu muje sabgar su su zo sabgar mu. Akwai aikin da muke na sensibilization wani gami. Inda kamar a ce ko ina kowane guri ana iya zuwa za mu je da kanmu gari-gari mai wa'azi to sai zamanto wannan rishin zuwa ko inan wani gamin sai a radio muke wa'azinmu kaga wannan ma matsala guda ce da ka ji a kunne ai yahi ya zamanto a zahiri to wannan a dalilin a rishin zahirin nan wani gamin nan muke yin shi a wa'azi a cikin radio wannan matsala guda ce bayan nan kuma harkar abin hawa. Muna da matsaloli yadda za mu yi mu samu matahi wani gurin nan tun da yanzu an tana akwai lokacin da muka kafa wa sediro komino kowata komino akwai lokacin da muka zai muka kafa wannan kungiya tamu rishe ta haɗa rishen komino to matsala guda ce ta sabida kwaga ba mu iya mu kwana a ko'ina sabida matsalar tsaro. Muna kira akan gwamnati da wajen masu hannu da shuni akan su ci gaba da kama mana domin sai da kamawa tukun komai ke tafiya kuma muna so a ci gaba da kamawa domin a samu zaman lafiya a cikin wannan kasar tamu da kasashen duniya gabaki daya.